mutum ya ce Allah wadaran kafirai ko Allah tsine wa kafirai ko Allah la'anci mushrikai ko mulhidai ya halatta ko bai halatta ba suka ce ya halatta domin an ce ulaika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in amma abin da ake nufi da la'anul mu'ayyan la'antar wani mutum sananne guda daya ga wani kafiri sunan shi wane ka ambace shi da sunan shi ka la'ance shi muqaddara ga wani kafiri sunan sa Bush ka ambace shi da sunan shi ka la'ance shi ya halatta ko bai halatta ba ina cikin rububi ne malamai duk sun yi ijma'i ya halatta a cikin rububi a cikin taro bigiri ta ayin ba tare da ayyana sunan mutum ba amma ka ware wani mutum ka la'ance shi da sunan shi bai halatta ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam har alqanut yayi kan wadansu daga cikin kafir ya la'ance su ya tsitsine musu a cikin sallah yana cikin yin haka dan ubangiji ta'ala ya saukar da laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibuhum fa innahum zalimun aka hana su la'antar su a cikin sallah amma a jumlatu cikin taro ya halatta amma an bata sunan mutum da sunan shi bai halatta ba saboda mai yiwuwa ubangiji ya arzuta shi da kalmar shahada ya shiga musulunci ko haka zai gagara ubangiji ba zai gagara ubangiji ba ma zalika Allah bi aziz amma idan kana anta cikin taro idan ubangiji ta'ala ya kaddara cewa wani yana cikin wanda za su mutu akan kafirci sai la'antar ka ta haukansa idan ubangiji ta'ala ya kaddara cewa wani yana cikin wanda za su yi kalmar shahada daga baya su dawo musulunci kaga la'antar ka ba za ta shafe su ba shi yasa hatta cikin waɗanda manzon Allah ya bayyana sunan su ya la'ance su akwai waɗanda daga baya sun yi kalmar shahada sun musulunta ina fatan ku fahimta kuma hadisi yana nan cikin sahih Bukhari da haka ba shi halatta ambata sunan wani kafiri da sunan shi ka tsine masa albarka bai halatta ba amma kafirai cikin taro cikin rububi ba tare da bayani ba Allah la'ance su Allah wadaran su wannan ya halatta ina fatan kun fahimta misali mutum ya ce Allah halakar da Amerika ya halatta ko bai halatta ba domin na gurma ya ta ayi ne ka ayyana gari a cikin Amerika ba musulmai a yanzu ma a kididdiga tun daga 11 September zuwa yau kididdiga ta nuna ba inda ake gaggawar shiga musulunci irin Amerika to idan ka tsina kasar gaba ɗaya ka kai kuskure ke domin idan ka tsine mata gaba da har musulmin cikin abin ya shafa har waɗanda ubangiji ta'ala ke sa har waɗanda ubangiji ta'ala ya kaddara mai yiwa nan da gobe da jibi da gata za su musulunta amma idan kana an cika fure cikin rububi haka nan ba tare da ka bayyana suna wannan ya halatta ba sai ka ce dole wane ba wane da sauransu ina fata an fahimta tun da mun fahimci wannan zai mana sauki ko mu fahimci mas'ala ta biyu shine la'anul fasik ga wani mutum ya shahara da fasikanci ko zina ko shan giya ko neman maza ko sata ko fashi da makami sunansa wane ya halatta mu ambaci sunan shi mu la'ance shi ai tun da mun fahimci wannan mun riga mun san wannan min babu aula in ya zanto ga wanda yake kafiri ne sirfan an ce bai halatta mutum ya ambaci sunan shi ya la'ance shi ba fasiki min babu aula domin fasiki mun muni ne mai ayyukan sa mai ayyukan barna giya ko zina ko wani abu daban daga cikin ayyuka da muka lissafa shi ma wannan bai halatta al'ance shi ba ga wani mutum mai suna Abdullahi ana masa lakabi da himar ya kasance akan kawo shi wajen manzon Allah ya bugu da giya idan aka masa bulala baya hana wata rana sa shi giya kawo shi a yi masa bulala sai wata rana an kawo shi sai sahabbai suke cewa Allah la'ance shi ya so nawa ana kawo shi wajen manzon Allah ana masa bulala sai manzon Allah ke cewa la takunu aunan lis-shaytani ala akikum a wata riwaya la tal'anuhu fa innahu yuhibbu Allah wa rasuluhu sai kar ku taimaka shi dan akan nan gonku sai dan ya riga da yayi sai aikin fasikanci kun kuka la'ance shi ma na kun taimaka shi dan kenan sai dan yi nasara akan shi amma kun ku jawo shi daga aikin barna kuma kuna tsine masa albarka ina fata an fahimta a wata riwaya yace da su kada ku la'ance shi domin yana kaunar Allah yana kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'ana duk da yana son giya amma yana kaunar Allah yana kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'ana akwai bangare na imani tattare da shi akwai bangare kuma na kasawa irin ta dan adam wanda yake aikin da yake mummuna kuma shi yana zaune gindin